don Allah yanzu abin kwarai na ce mutum ya tara mutane ana wannan abin kuma sai ka dibe ni ka ce uba na ci wata tun karye 4 ina nan ina get gani na to in hada dambe in biya abinci in yi mi in tuni in ga wanga bai da lafiya mutum 100 na cin abinci ga dambe ka shi ya tsaye ni wallahi na tsaya ina dambe don na tabbatar da na taimake su kuma ina gani ni Allah na taimako na ko yan dagaggadai yan dagaggadai waɗanda 2,500 za a ba su kowa kai dada kai ya ce karamai mutum mutane ce mutum alamai kai da mutum mutum tuwa tsaya tuwa wannan a shi na haka magana ba kawo ƙarya ta ta ƙari babu yan sanda ɗaya ku so to maganin ko cire can ba to coronavirus yau ka gamu da wani ni sunan da kai ba ko to malu lalus kaje ina da wani aboki lalus kana su zan baka 5,000 bugenin corona baka 5,000 wallahi tallahi 5,000 kai takman da Allah kai ko ci rike ka wannan iya koma shi soja mutai ya shi kai wallahi to a ciki a koma ciki to aha yaro kana sauri ba kana missing target ba kayan ta sai ka daha kashi ne da kana samu lalus wallahi ka ji bugun ba ka ji shi ne lalus wani shege hake don karfin da shi kunguza ce gaba wani ma'ana kama da kama ruwa ya kawo mato alazana wa'adun ya yana a ga sai dai an gane cikin daki na ya na dan musulmi ne ni auren layi ya zaga ta haɗa zaki shagon ɗan ali ina sarki ya ƙi dogo magajin birni a wadda ko kalin a gida kurke ni kwalera ya abu da yake lalu jikan shata ina ɗan caku ina alƙawari na mai sama zazana wa hannu roga ala da maganin mai danne garaka a tiri ku garaka bello na haɗa matan mulki a shege kai a shege amma dai kai gayi kamar ba a shafa ba ashe talaka da kyau ne suka
to wani babban ɗan dambe ya kira ni ya faɗa min wata magana. Kun san shi ɗan Sokoto cewa aka bai da si faɗa ga mai wallahi. Kun san kira da don gaskiya an kai. Kun dai ci amana ta kun sa da aure ne. Wallahi Allah shi san ne. Wallahi aure ga da ni da Allah shi san ne. Ina zama na lafiya. Kuka shaka ne Ali, kuka shake tuna ko kwa. Ni ana ko babu kisa, a ci gaba da nan. Babu kisa. Babu. Saki in kana son kisa saki. Ba a riko. Ba ki kai kona dan me kana kokowa ka duka buga saki ka gani. A ci gaba haka nan ba da ya buga ba a riko. Ka kai kai biye buge shi. Haka ne ka kare. To ci gaba ka kai riko. Kana da kari wallahi. Ina Shamsu ga Shamsu kana yi nan to. Ba Ali Shago Shamsu aka ce ma ba. Shabar gobe ne yana. Ya sade arewa da arewa wallahi la ya loku a arewa ko mu aza musu kudi a aza kudi to akwai gambe tsakanin bahagon mai bulala da garkuwar shagon alabu kai garkuwar shagon alabu kai ba ka buge shi ba kun yi dambe da shi ko ka buge shi ko to ka to ka shi kisan ka gobe babu magana abuta tsakanin gurmada da kudu babu abuta tsakanin arewa da gurmada babu abuta tsakanin kudu ko ƙarya ni kai a'a bari magana da uban ku ƙarya ni kai ka ƙara iskanci to shagon BC shagon lawalin gusau bahagon autan mamman da shi da bahagon gambo sannan akwai dambe yara na keke da dambe keke abinda nake ba abinda zan magana da is more important than anything da hannunka ina ba abin ka tsana da hannunka ni ban so ko kuwa ba a riko wanda kana tambaɗa da akwai katon da kai ba ka kira gobe a dambe dole shi dambe za mu hara karfe 5 ka daga hannunka da hannu da shi ne wani abu ka tsira kai ma ina dowu Allah shi ɗaya ne ma wajen gaban shari'a ne
yan kallo masoya na da kudu da arewa da gudun mata ba wai na daina lamba bane ba fa amma akwai gajiyan bikin mai gidana amma Allah ya yarda gobe na muku alƙawarin a wajen suke zan buge shi a furin nan daga nan ta ba da hannu na ba ta wata mafura uban nan kai la ilaha illallah da rasulullah sallallahu alaihi wasallam in ka ji tabbai ka ji da sai gwamna wata mafura uba ko da haka ne kai yakin da ta ba Isra'il sarkin nan kan da durin kwa wata da ta shi da durin kwa ya ta su horo da durin kwa kai la ilaha illallah kai addu'a Allah kai Allah kan mu zaki ga na dadi ba togewa ai ya magana banza ce wallahi faɗa ma auta na zakiro kai ya magana banza ce wallahi faɗa ma auta na zakiro ƙarya magana banza ce mai sama za a duba zaki sana mai dogon shirin ka ba da rai ka huta da gudu gashi ka ba da rai gudu ya ƙare sama za da dama mai ƙari yaran ku za su yi dambe ƙarshen bogon gashi mai gari zaki ƙarfi iliya na gode ofisa kan giwa na gode ma alhaji dan mani da halatta dan kyauta ya yi mai dama na gode ma alhaji dan mani da halatta dan kyauta sama zalira maha mai ƙari na gode maka abba na abba da musa duhu zama sama zalira maha mai hana bangare zanza tabo da mala mai hana bangare zanza na gudini sama za su na rugawa kura ke sama zalira maha mai ƙari sama zalira maha mai hana bangare na gode maka alhaji babba na gode ma Suleiman dan sarkin faskari na gode maka dan sarki ba rena mai na gode maka nura na tare da sali zaki sani mai ƙarfi magama magama na sana alƙawari da mali
riƙe ka kashe ka riƙe ba wala mai nama ba wala ba na mance shi ina injiniya ɗan gidan baro ina injiniya anaru kayan wanke wuta dan ban can haya dambe wallahi ba yau da gobe ne ta yi halatta mikiya amma da kai ka waɗin canji a miƙa amma da kai ka waɗin canji a miƙa a ba shi abu ne zai ne haƙe mai ganga mai sa na magana ko ne yaushe tauri ba ni ba ne kai ba ka mashin ni ba ne wajen abokina ne wallahi auta na halin abokina ne maganin maza amma inda ka sama da ayyukan kai na gara da ka da shago balan bala ana da magan shago maketaci wallahi ciki da shi